gaida yan gurub na kokowa isa haka nan batu kuna murna bana ma isa ka ya ci kokowa. A gaida yan gurub na kokowa isa haka nan batu suna murna bana ma isa ka ya ci kokowa. A gaida yan gurub na kokowa isa haka nan batu yana murna bana ma isa ka ya ci kokowa. Ya walidin taba da sarki Allah sunan kashi na safari. A gaida yan gurub na kokowa lamarin da babu kai Allah na tabbatar da baya tasiri. isa haka nan batu kuna murna Kake kyauta ga wanda ka so da ya gode ka mai ƙari. bana ma isa ka ya ci kokowa. Allahu godiya muke gunka bana ma isa ka ya ci kokowa. A gaida yan gurub na kokowa isa haka nan batu suna murna bana ma isa ka ya ci kokowa. Allah dubin salati linka gundan Amina mai garin Makka. A gaida yan gurub na kokowa Shugaba na duka bayan ka dan shi ne ka baiwa saƙonka. isa haka nan batu kuna murna Allah cike ka sanya alaye har ashabu sun bi manzanka. bana ma isa ka ya ci kokowa. Haɗa da nima ɗan iya da gurub nan batu na kokowa. Farko da sallama zan fara a gare ku yan gurub na kokowa. A gaida yan gurub na kokowa Gurub isa kanan batu ga baitun waƙar kunan ina yowa. isa haka nan batu kuna murna Iri ne da baitukan waka a gare ku zan yi babu har gowa. bana ma isa ka ya ci kokowa. Da ni da ku muna cikin murna isa haka shi ya cinye kokowa. A gaida yan gurub na kokowa isa haka nan batu suna murna bana ma isa ka ya ci kokowa. Gurub nan batu na kokowa na tabbatar da ku masoya ne. A gaida yan gurub na kokowa A gurin isa ka abdulkadiri wannan batun ganawa hakun ne. isa haka nan batu kuna murna Komai za ku yi a domin shi isa ka na ku ne. bana ma isa ka ya ci kokowa. Wannan ya sa ku ke ta yin murna bana ma isa ka ya ci kokowa. Ije ka bani tambari sosai domin gaida mai gida namu. A gaida yan gurub na kokowa Wato zaki na kokowa isa ka gwarzon mu. isa haka nan batu kuna murna Shekara uku yana ɗauka bana mata hudu a hannunmu. bana ma isa ka ya ci kokowa. A Nijar ya kafa tarihi isa haka gwarzon kokowa. A gaida yan gurub na kokowa isa haka nan batu suna murna bana ma isa ka ya ci kokowa. Gasar da aka yi ta Senegal isa haka shi ya zamo zakara. A gaida yan gurub na kokowa Sun buga da shi sun bar shi ta ma a gurin su dai ya gagara. isa haka nan batu kuna murna Zakaran da ilahu ya nufa a ko'ina sai ya yi cara. bana ma isa ka ya ci kokowa. Isa ka gwarzon mu shi ne ya ɗauki sufafawa. Ga zaki mai tarin karfi isa ka gwarzo ne. A gaida yan gurub na kokowa Inda a bangare na kokowa ya sha gaban su susuwa ne isa haka nan batu kuna murna A Nijar shi ya zama gwarzo ya tara dumbin masoya ne. bana ma isa ka ya ci kokowa. Isa ka ɗan doso ya zama gwarzo na kokowa. Wanda ya ɗau nauyin waka dole gari shi ne baiti. A gaida yan gurub na kokowa Abdulrahman Dirobe canji dan mai gari kuban sauti. isa haka nan batu kuna murna Mai canjin dala-dala kenan da ke Legas bana latti. bana ma isa ka ya ci kokowa. Mun tabbatar da kai masoyi ne na isa ka gwarzon kokowa.
number one na kokowa kuma na gan ku kuna murna. A gaida yan group na kokowa. Da group number two na kokowa kuma na ga kuna murna. Isa ka number two kuna murna. Sannan group number three na sa su ma na ga suna murna. Wannan ma isa ka ya ci kokowa. Group number four suna layi murna isa ka ya ci kokowa. Domin neman ƙarin bayani 08 Ga one trumpet. Ni ga gaisuwar ku yanzu zan miƙa group number 2 na kokowa. A gaida yan group na kokowa. Farko President Mahamudu group Isakatu na kokowa. Isa ka number two kuna murna. Mai aiki a kamfanin rumbu daga Kwatano har zuwa Yamai. Wannan ma isa ka ya ci kokowa. Sannan Abdulrahman na Sadu Robe canji da ke A Legas. gaida yan group na kokowa. Dan mai gari da ke Fandu Badisa a jihar Doso. Isa ka number two kuna murna. Mai canjin dala-dala kenan masoyi na Isaka. Wannan ma isa ka ya ci kokowa. Sannan Bilal na sanya shi ma na ga yana murna. A gaida yan group na kokowa. Ban manta da Adamu babu lakwara kan Enugu. Isa ka number two kuna murna. Na sa masa da ke akwai buwa shi ma masoyi ne. Wannan ma isa ka ya ci kokowa. Sannan Lawai dan tambayi dosa kai ma jinjina gunka. A gaida yan group na kokowa. Da Abdu Sa'adu gaishe ka Haruna Hassan yana murna. Isa ka number two kuna murna. Sama'ila Abdu na sanya a cikin sahun masoya ne. Wannan ma isa ka ya ci kokowa. Alisa ne dole in saka kai ma ba za ni manta ba. A gaida yan group na kokowa. Mansur Sani na sanya da Isa ka Musa na murna. Isa ka number two kuna murna. Alhaji Munir Ize na kin faɗa dole ne na sanyo ka. Wannan ma isa ka ya ci kokowa. Da Sujo dan mai gari Cunguru kwara yana murna. A gaida yan group na kokowa. Mun kai da ke Togo kai ma na saka kana layi. Isa ka number two kuna murna. Mahamudu da ke garin Doso kai ma dole ne na sanyo ka. Wannan ma isa ka ya ci kokowa. Yusuf Zibo kana ina zan so kai mini kyautar ka. A gaida yan group na kokowa. Da Alhaji Abdullahi Kaduna kai ma babban supporter ne. Isa ka number two kuna murna. Ibrahim Babangida nasa da ke can a ƙasar Kwatano. Wannan ma isa ka ya ci kokowa. Ina Alhaji Abdullahi da ke Dosu a Faraku. A gaida yan group na kokowa. Gado da Lagwal Kango Ikuro da a gaishe ka. Isa ka number two kuna murna. Mun kai la yaro kwara haro banda gaishe ka. Wannan ma isa ka ya ci kokowa. Shugaban yan kokowa na jihar Dosa dole in saka. A gaida yan group na kokowa. Wato Alhaji Abdullahi ga tambari inai maka. Isa ka number two kuna murna. Sai Alhaji Tazin Malburu kai ma ina yaba maka. Wannan ma isa ka ya ci kokowa. Sai Abdu Sabo garin Doso dan kokowa a gaishe ka. A gaida yan group na kokowa. Na tabbatar da ku masoya ne a wajen Isaka. Isa ka number two kuna murna. Na yi waka ta ɗaya ta biyu sura ta uku zan yi ta. Wannan ma isa ka ya ci kokowa. Dan ira nake mai waka ɗan Najeriya.